Ga wani ya batan bakatan tan ya saki reshe ya kama ganye. Ga wani ya batan bakatan tan ya saki reshe ya kama ganye. Ungul me kike da ashana ya saki reshe ya kama ganye. Ban Allah ya haka. To ko arne ne kai? Ai ko arne suna yin sallama. Suka ce excuse me. Kawai ka zo gandar ka ɗauki dukiyar mutane ka kunna ka samu ta wuta. Salamu alaikum. Wanda ba wani salamu alaikum. Da sallama ka zo? Okay. Ha? Haka da mu. Iskancin nan mun je Lagos shekara ta kusan 40 a Lagos kasan karkashin gada. Mace mutum in yi gaba ni ba wani aiki ne a guri na ne abin nan ba. Allah bai. Dan girman Allah, Allah baka hakuri. Billahi lazi tambura ban taɓa wuce ba. Da ya hawo mota in wuce tambura wallahi ban taɓa yi ba. Bari ta na ta fita kwat. Labarin nake ji wallahi. Allah baka hakuri da Muhammadu Rasulullahi. Yanzu salamu alaikum. Alaikum salamu. Yalla bai. Ka yadda musulmi ne? Ana wallahi musulmi ne kai. Da ji wallahi. To kwantar da hankali. To alhamdulillah masha Allah. Ba wani abu kai mun ba. To madalla. Na zo rumfarka ne To saboda kasa in tsare to akwai wani mai laifi da nake nema. to Yawwa. So shine nake son ka bani haɗin kai amma kai ba. Allah maka albarka. Allah muku albarka. Ai kuna aiki. Wallahi daga can suke. To madalla. Samun daidai nake da shi billahi la ilaha illa huwa na gaya masa ko gobe da yake in ya sake mun an karkar na Allah rabu da ni yana matsa sai na ce masa in kai saka ta ka ce mun dan sanda ne kai gobe da yake ne kai masa an karewar ka bar taba ne an kare na riga na fasata na shaki iska an karuna taba shi ba shi faɗa mana. a bar shi faɗa kan Ba shi faɗa. ka je ka gaya masa cewa zan zo in karɓi ragowar a gurin sa dan Allah sake Sai ka shigo. kware kwa ni yan sana'a ta wiwi a bayyana take wa mun ta bayyana lahu kware kuwa a bayyana zan dinga kata ina mutanen baka da zuwa kenan wannan musulmi ba ku iya lisar da batun ku ba sai ka bi ku a gidan rediyo ita sandi zai ita balan-balan ce da aka hura Allah ya taimake ni cikin ikonsa kuma sai aka zuba mata hakura irin na dabbobi a kati Je ka nuna min wajen. mu tafi da mahaifi ne wai mai bunna ka ni ne mai bunna ni ne ka ni ban zai fi ka ba babar karke mun haka wallahi baba yan baka ni ban san ka ba hannunka baya riƙe yare kaje ku da su tatsasi